Baba, ko bacci kake yi? Dakata malam, ba bacci nake yi ba. Wannan zobe kabiya ce ta macijiya ko maciji, kuma idan kana tare da wannan zobe zai maka aiki ne ta wani kwanaki kaɗan, amma daga baya sai an koma a nemo sabo. To yana nufin cewa yaranka ɗalibanka sun san wani abu da suke boye maka game da wannan macijiya da mistakenly made a wrong move, stepped on a wrong thing that have bad consequences. Now they must pay the price. FSM Production introduces Jamal Ramad in Kaska. Ya za ki shigo min gida ba sallama? Ni ce Aidara daga zuri'an Kaska. Kar ka damu ka kira min sunanka domin na san ka. Kin san ni? To amma ni ban gane ki ba. Ba na zo don ka gane ni bane. Na kawo karin ɗalibanka ne. Dukkanin su gaba daya ina tare da bacin rai a zuciyata domin sun raba da yata guda da muke ji da ita a duniyar nan. Malam cikin yaran ka ba wanda zai kisa. Wawa da kiki kawai. Yara su shiga gona ta sannan ka nemi kare su. Na da kuma da ubangiji na an kabewa. Kudu. Arewa. Gabas. Jama ba wanda bi kasa ce hadara. They made mistakes, had several struggles,